الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya saki hada mu irin wannan rana ta Litinin, yau dai 14 ga watan 6 hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 13 ga watan 3 miladiya 2017. Muna cikin wannan fakara wacce take bayanin mihnatuhu wa azmuhu al-hijra wa tahriruhu lil mu'adhdhabina, wanda yake bayani akan jarabawa da Allah subhanahu wataala yayi sayyidina Abubakar da kuma niyyarsa ta kaurecewa Makka ya tafi wani waje domin ya samu yalwata ta fuskan addinin sa. To mun kammala wannan gabobi biyu sai durusan wa ibar a shafi na 30 kenan. Wato wannan gabobi daga na 1 zuwa na 5 za a yi mana bayanin darussa da kuma abubuwa na izina da ya kamata mu koya a cikin wannan darasi. Na 1 yace annabna daghina wa safa Abubakar as-Siddiq, cewa shi ibnu daghina ya kwatanta sayyidina Abubakar mai yawan gaskatawa بنذير ما وصفت به خديجة رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم سواء دائرين قطن قطن أبن سيدنا خديجة الله قال ما تيدا تقطن تمنزو سيرال أمنتن الله سبحانه تبتع أغليشي دي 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 دمتمن دي دي وجنا نصفو فينا ابن الدغنا زي دي كمان دغا سيدنا خديجة يقفوسو alhali bai ji wannan magana ba domin shi kwata-kwata ba ma musulmi bane, balle tana ya zauna da musulmi ya ji wannan kalmomi, amma sai suka zamo daidai da daidai. Min kaunihi yasilur rahim, na kasancewar sa yana sadar da zumunci, wa yahmilul kal, kuma yana daukar nauyi, wa yu'inu ala nawa'ibil haq, kuma yana taimakawa a bisa nauye-nauye ko kuma ka ce musibu na gaskiya, wa gairi zalika da wani wannan. Falamma kanat sifatuhuma mutashabihatan, to yayin da ya zama wannan sifofi guda biyu nasu sun yi kamanceceniya da juna, min al-ibtida'i, tun daga farkon fari, istamarra zalika ila al-intiha, to wannan sai ya zama ya zarce har ya zuwa ƙarshe. Ma'ana Hausawa suna cewa kowanne masaki akwai abokin burminsa, duk lokacin da ya zamo fahimta da ra'ayi da tunani sun zamo iri ɗaya, to za ka an kunna abokantaka wacce take ainihin mai ɗorewa. To sai na Abubakar Allah subhanahu wataala ya kinsa masa irin waɗannan halaye na ƙwarai tun a jahiliya tasa, wanda manzo alaihi salatu wassalam ya sifantu da wannan sifofi. To kaga tunda sun samu fahimtar juna irin wannan tunanin nasu ɗaya ne, to sai ya zamo sun somo abokantaka tun daga lokacin fara wahayi har ya zamo rabuwa ta kasance komawa ga Allah. Abu na biyu ya ce wa fi muwafaqati wasfi ibnu daghina, a wajen dacewar sifantawar ibnu daghina li Abubakarin ga sayyidina Abubakar, bi mithli ma wasafat bihi khadijatu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, da irin abinda sayyidatuna khadija ta sifanta manzo alaihi salatu wassalam da shi. To wadda cewar wa'annan sifofi guda biyu ma yadullu ala azimi fadli Abubakarin, wannan a cikin sa akwai abinda yake nuna girman fallar sayyidina Abubakar. Wattisabihi bis sifatil baliga, wato da kuma sifantuwarsa da sifofi da suka kai ƙarshe fi anwa'il kamal, a cikin dangogi wanda suke na kamala. A ce mutum tun kafin ya soma jin Allah ya ce annabi ya ce, amma Allah ya kinsa masa irin waɗannan tadodi abin yabo, to wallahi wannan ba ƙaramin
abin yabo bane, sannan ba karamin dacewa bane. Yan uwa nikan fada cewa irin wayannan sifofi akwai wanda dama tun rangini ranza ne, tunda Allah ya kawo mutum duniya ya sifatar irin wayannan dabi'o'i, to kuma akwai wanda yake koya. To kenan in ba mu zamo an halice mu da wannan ba, akwai fage na koyo. As-sabr bi tasabbur wal ilmu bi ta'allum. Hakuri ana samun shi ta hanyar kokari da juriya, kamar yadda ake samun ilimi ta hanyar neman ilimi. So da dama zaka sami magabata da hali na kwarai, ba da shi suka tashi suna yara ba, kamar da suka ji nusus na Qur'ani da hadisi, ga abin da ake bukatar mutumin kirke sifantu da wannan, to suka tira sama kansu, suka takura ma kansu, sai da suka sifantu da wannan dabi'u wanda suke ainihin na kwarai. To sannan abu na uku yace, wata tabiqu ma wasafa bihi ar-rajulu Aba Bakr. Sannan kuma dacewar abinda wannan mutum ya sifanta sai na bakar da shi, ma wasafat bihi khadijatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da abinda sayyidatuna khadija ta sifanta manzo alaihi salatu wassalamu da shi, yadullu ala tilafir ruhaini. To wannan yana nuni a bisa dacewa da kuma fahimta juna na wa'innan rayuka guda biyu, ruhis sadiqil amin wa ruhis siddiq, wannan rai na mai gaskiya amintacce manzo alaihi salatu wassalam, da kuma ran mai gaskatawa shine sayyidina Abubakar. Wa yadullu kadhalika, kuma wannan sifofi nasu suna nuni ala darurati tawafuri hadhihi al-awsaf, a bisa buƙatuwa mai tsanani na haduwa da kuma cikar waɗannan sifofi kulliha ga baki ɗayansu, au julliha ko mafi yawansu, fi hayatil kudwati wadduat, a rayuwar jagorori da kuma masu kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man arada qiyadatan nasi, kai da ma duk wanda yake so ya jagoranci mutane, kana so ka fito a matsayi na kansila, kana so ka fito a matsayi na chairman, gwamna, da duk wani mataki da za a ce ana so a zaɓi mutum, ko ma a ce wato wani alƙawari ne wani naɗi za a yi maka, mutum a matsayin commissioner ko a matsayin wani ambassador ko a matsayin wani kaza da kaza, muddin dai kana so ka jagoranci al'umma, to yi kokari ka ga cewa ka sifantu da irin waɗannan, domin da su ne ainihin ake yin jagoranci. Bal malam yace ba ma haka ba, wa fi hayati afradil mujtama'i kafa, kai amma wajen ɗaiɗaikun wato zamantakewar mutane gabaki ɗaya, kenan kai ko da ba shugaba ba ne, a matsayinka na mabiyi, a matsayinka na ɗalibi, a matsayinka na wanda yake baka ma yi aure ba, a shago kake, to yi ƙoƙari ka cewa ka sifantu da irin waɗannan sifofi wanda suke ainihin na ƙware. Kama annaka idza amanta nazar, kamar yadda kai idan wato ainihin ka zuba ido, ma'ana ka tara hankali, fi hadhihi sifati, a cikin kallon waɗannan sifofi, wajadtaha, za ka samu waɗannan sifofi, tashmalu usula makarimil akhlaq, sun kunshe dukkan ginshiƙan manya-manyan ɗabi'u wanda suke abin yabo. Me yasa malam ya faɗi haka? Yace li annal ihsana, domin ita kyautatawa, imma ila al-aqarib aw ila al-ajanib, ko dai ya zama wanda ka kyautata mawa ƴan uwanka ne na jini, bangaren mahaifinka, bangaren mahaifiyarka, ko kuma zuwa ga manisanta, ma'ana mutumin baka hada jini da shi ba, wani ma baka hada gari da shi ba, wani ma baka hada ƙasa da shi ba, duk wata kyautatawa da zaka yi babu kashi na uku sai dai wannan, dan uwanka ne na jini, dan uwanka ne wanda yake ainihin na addini, ko ma ka ce ainihin dan uwanka dan adam. Wa imma bil badani aw bil mal, kuma duk wata kyautatawa da zaka yi, ko dai ka yi ta da jikinka ko kuma da dukiyarka, ma'ana da karfin jikinka ka taimaka mawa ne, ko kuma ya zamo saboda alfarma da Allah ya baka ka wuce gaba ai mawa ne kaza, ko kuma ya zamo da abin ajihunka ka dauko ka bayar. Wa imma ala man yastaqil bi amri aw man la yastaqil, ko kuma duk wanda zaka kyautata mawa ko ka taimaka masa, mutumin da yake iya tsayuwa da kafafuwansa ko wanda bai iya tsayuwa da kafafuwansa, ma'ana kila wani dan kasuwa ne mai karamin jari amma yana bukatar kudin da yafi haka, ya zama ka taimaka masa ya samu gwaban jari, ko kuma wanda bashi da jarin kwata-kwata, ya zama idan ka bashi jari,
ma'ana kenan duk wata kyautatawa da zakai ba za ta wuce wannan bangarori guda shida ba, ko dai ya zamo makusaci kusace na jini, ko ya zamo manisaci, ko ya zamo kai wannan abin da jikinka, ko ya zamo da ajihunka, ko ka taimaka ma wanda yana da abin ƙari yake bukata, ko kuma wanda kwata-kwata ba shi da shi, kai ne za ka ɗiga masa ɗan ba, duk abin da za ka yi ba zai wuce wannan ba. To malam ya ce wa zalika kulluhu majmu'un fil wasfaini, to wannan abubuwa guda shida da aka zana ga baki ɗayansu suna a cikin wannan sifantawa guda biyu, ma'ana sifantawa da aka yi manzo alaihi salatu wassalam da wacce aka yi masa sayyidina Abubakar. Mimma ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu, abinda ya zamo ya sa manzo alaihi salatu wassalam da abokinsa sayyidina Abubakar qabla al-bi'thati, kafin ma a soma ainihin yi masa wahayi, alamaini suka zamo fitattun mutane sanannu, fi muhitihima al-ijtima'i, a cikin wannan zamantakewa tasu ta al'ummarsu. Ma'ana tun ma kafin a soma wahayi ga manzo alaihi salatu wassalam da na kirki da wanda ba na kirki ba, an sallama cewa manzon Allah mutumin kirki ne, tunda kun shaje sun sa masuna al-amin. Kuma ina jin mun ambata ma hatta a lokacin bayanin hijira kun ga dukkan adawar da Qurayshawa suke da shi, to amma gidansa ka iya cewa cike yake da ajiye-ajiyensu. Duk wani mutumin da yake so ya bada kudinsa ajiya lafiya kalau ba gara ba zago zo ya same su ko wani abun amfaninsa, to sai ya dangana da manzo alaihi salatu wassalam, ya san yadda ya bashi idan ya zo haka zai nema, ba za a taba masa wannan abu ba komai tsananin bukata. To wannan kun ga ya sanya su da kansu sun gamsu da shi, sun lamunta da shi cewa ainihin mutumin kirki ne, shi yasa suka sanya masa suna al-amin alaihi salatu wassalam. Abu na hudu yace ragama ma fil jahiliya, duk da abin da yake cikin zamantakewa ta jahiliya, min al-awda'il muzriya, na yanayi wanda yake mara kyau. Al-awda da'in al-wada, al-wada shine yanayi, al-muzriya wanda yake abun aibatawa, ma'ana duk da jahiliya tana cike da yanayi abun aibatawa na tirda Allah wadai. To duk da wannan illa annal uqala min al-arab, sai dai masu hankalin cikin larabawa, duk da haka daga cikinsu mazalu ba su gushe ba, yujilluna man yattasifu bi makarimil akhlaq, suna mutunta suna girmama duk wanda ya sifantu da kyawun dabi'u, wa karama shama'il, da kuma tadodi wanda suke ainihin na dattaku, wa yarawna fihi qudwan nafi'an, kuma suna ganin shi a matsayin wakili mai amfani, ma'ana wani memba ne a cikin zamantakewa wanda yake mai amfani, yanshurul fadila, wanda yake yada abubuwa na falala da sanin ya kamata, wa yunfiqu ala dha'ifi wal yatim, kuma yana ciyarwa ga rarrauna da kuma maraya, wa yu'tin nas ma la yajiduna inda ghairihi, kuma yana ba mutane abinda ba za su samu a wajen waninsa ba, min nafa'isil fawaid, na daga fa'idodi masu tsada masu kima, wa makarimil akhlaq, da kuma kyawun dabi'u. Sai ce wa hadha wadihun fi mawqifi ibn ad-daghina, to wannan asarari take dangare da matsayin ibn ad-daghina ma Abi Bakar as-Siddiq tare sai na Abubakar mai yawan gaskatawa radiyallahu ta'ala an, wa ni zalika qala sallallahu alayhi wa sallam, to shi yasa ma manzo tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yake cewa ya fada lamma su ila, yayin da aka tambaye shi an ma'adinul arab, dangane da tushen larabawa ko kace asalin larabawa, ma'adin jam'i ne na ma'adin hausan mu tasoro ana cewa barami, aka ce ma'adin shine kaman zinari ko azurfa ko tagulla, duk wani abin da za a haƙo a ƙasa shi ake ce da shi ma'adin. To saboda haka kenan kabilun larabawa kaman kace barami ne, wani barami idan ka debo shi zinari ne, wani idan ka debo shi azurfa ne, wani kuma zaka samu tama ne, wani ma sai ka samu cewa marmara ce. To saboda haka kowanne dai da matsayinsa, ma'ana ake tambayarsa me zaka ce dangane da asalin tushen larabawa, zaka samu kowace kabila ta larabawa akwai wani abun kwarai tattare da su wanda ake yabo, wasu kuma ka samu wani abu na tirda Allah wadai. Misali zaka iya samu akwai kabilu wanda sun yi fice da ruwa, akwai wanda kuma sun yi fice da kyautar, har yau har gobe ka je ka tambayi wanda suka san kabilun larabawa ko da na Saudiya, mafi yawa in dai ba samu kuskure ba, duk wanda yake da cikin kabilan al-ahmadi, to zaka samu cewa mutane ne mafi yawa masu kyauta,
amma mafi yawan algamidiyun ko alharbiyun wallahi mafi yawan su marwata ne, mafi yawa akwai ɗaiɗai ku masu kyauta nau amma mafi yawa wanda zaka ji an ce alharbi ko an ce algamidi to masu kyauta suke su gaskiya ba su da yawa. To akwai wanda zaka abun kaman jini ne, kaman wani ɗabi'a sai haka Allah subhanahu wata'ala ya yi su. To an tambaye manzo alaihi salatu wasalam dangane da asalin larabawa ko kuma kace tushen larabawa, sai yace فخياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا يتي زاببونكو ألوكة جاهلية سوني زاببونكو أتكين الدين المسلنتي إذن سكفهم جاء الدين المسلنتي كاكشيسا كبيلة قريشا واتكو قوة كبيلة درجة دومين تون أجاهلية سو سنفنون دتاكو دهالي نقري dahali na yakana duk wani abin da taku zaka samu Qurayshawa mafi yawa sun sifantu da shi tun a lokacin jahiliya. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya zabe manzo alaihi salatu wasalamu a cikin Qurayshawa a larabawan ma, sanan a cikin Qurayshawan ma Banu Hashim sune karshe a wajen nagarta, to kuma Allah sai ya zabe shi daga cikin anifin Banu Hashim. To kenan wannan gabar tana nuna mana galibi zaka samu akwai gidaje na mutanen da sun gaji da taku da yakana da mutunci da sanin ya kamata. To irin wa'annan idan suka fahimci addini za ka ga cewa dattakun su ya dara na wa'ansu mutanen da kila ba shi da dabi'an familyin gidan ba. To kuma dama Allah kiyaye a ce wanda suka gaji halin tir da Allah wanda sai aka san fitsarar ransu, to shi kuma sai ya fi kowa fitsara. To shi sanya ma za ka ga cewa galibi su al'adar larabawa hatta neman aure sukan bincika su samu ina ne gida na nagarta, ina ne gida masu da taku masu sanin ya kamata, domin mafi yawa duk da ko wani hadisi bai inganta ba ta fuskar hadisi. To amma bi tajriba malamai suna cewa ma'anonin su zaka cewa yana gudana tsakanin mutane. Akwai hadisi wanda bai inganta ba, yana cewa takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassasun, ku zabi matan da ya kamata ku aura domin shi asali mai bibiya, domin asali zaka samu wato yana bin diddigi. Yanzu idan ka dauki Salma na ambata mana lokacin da muka zo mana sira a lokacin farko-farkon littafin mana Nabiyur Rahama, Salma ita ce mahaifiyar Abdul Muttalib kakan manzo alaihi salatu wassalam, wadda take wato yar kasuwa ce wadda take Madina, mata ce wacce take mai nuna isa da dukkan kasaita. Saboda kasaitarta a jahiliya idan za ka aure ta to ita za ta baka sharuda sai ka yi ta sannan ka aure ta, sannan ita ce kuma za ta sake ka idan ta gaji da kai. To tana da kwarjini da kasaita, kun ga a wannan lokaci sai ya zamo Hashim ya aure ta. To da ya aure ta Allah subhanahu wataala ya kaddara ta haifi Abdul Muttalib wanda sunansa Shaiba mun ambata to a karatun Nabiyur Rahama. To sai ya zamo danta Abdul Muttalib zai wahala ka samu wani da balarabe mai kulzini irin sa. Ku duba Abraha shi da kansa mun fada a cikin Nabiyur Rahama lokacin da ya zo rushe Ka'aba ya dauke raƙuman Abdul Muttalib 200 aka fada masa Abraha ya dauke raƙuman sa, kun ga da ya dun faro Abraha ya hango shi, sai ga kwarjinin wannan mutum ya fi karfin ya zama shi yana kan gado shi ya zauna ƙasa. To kuma yana ganin matsayinsa bai kai ya zauna kan gadonsa na mulki ba, saboda haka sai ya sauko ya zauna ƙasa suka zauna tare saboda kwarjinin da Allah ya masa. To haka nan za ka samu cewa duk ƴaƴansa haka Allah ya musu irin wannan kwarjinin. To mafiya yawa za ka samu akwai wanda Allah ya jinin su irin wannan, shi yasa za ka cewa wasu ba sa yin aure sai sun kula da wurare wanda yake na nagarta domin Allah ya sa su a cikin nasu ƴaƴan kasa masu irin wannan nagartan. Allah ya sa mu dace, amin. Abu Nabir yace inna fi nabdi Abi Bakr radiyallahu anhu Jawar ibn Daghina, yace a cikin sha'anin watsar da wannan makotaka ko kariya ta Ibn Daghina wanda sayyidina Abubakar yayi, kun ga ai ya watsar da waccan Jawar da ya bashi saboda wancan sharadi da aka dora masa wanda ba zai iya lamunta ba. Waqti yarihi li Jawarillahi wahda, kuma a cikin wannan zabe da ya zabi makotaka da Allah shi kadai ma'a ma yumkin, tare da akwai abin da zai iya yiwuwa an ya ta'arrada lahu marratan ukhra, abin da zai iya bijirwa gare shi wani karan daban, min adha quraish, na cutan Qurayshawa, wa nikayatihim, da kuma dandana kudar su, la dalilan wadihan,
to wannan zaben makotaka da Allah da kariya ta Allah sama da ta wancan wani sunna Abubakar yayi to a cikin wannan akwai dalili karara jaliyan wanda yake asarari ala quwwati yaqinihi a bisa karfin yaqinin sa husni dhannihi bi rabbihi da kuma kyakkyawan zaton sa ga ubangijin sa wa kamali tawakkulihi alai da kuma kamalan dogaransa ga Allah wa tafwidi amrihi da kuma wato ainihin fawwal al'amarinsa ilaihi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin idan muka duba Ibn Dagina yana ga cewa yayi masa gata, ya masa hali na kwarai, gashi yanzu ya zo ya shedanta wa Qurayshawa shi ya bashi kariya, kada wanda ya lakuce masa hanci aka yadda cewa ya zauna. Kaga inda kawai so yake ya zauna ya huta ya samu kwanciyar hankali, ko da cin zalin addini ko da taimakon addini, to da kawai shikenan sai karbi wannan. To amma sai ya zabi ya makotaka da Allah subhanahu wataala akan zaman da zai yi ya kasa miƙe kafa ya addini. Abu na shida yace wa fi hadhal mashhad, to a cikin wannan faifai ma yadullu ala tina'i Abi Bakr radiyallahu an, akwai abin da yake nuni ga kulawar sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda bi qira'ati alquran, kulawarsa ga karanta alqurani, hatta ikhtara ma'ahu, har ya zaba ta tare da shi, ma'ana tare da wannan bukata ta karatun alqurani, saboda ita an yarda ala ibn dagina jiwarahu, ya mayar wa ibn dagina wannan makotaka da ya bashi, wa yarda bi jiwarillahi wa rasuli, kawai ya gamsu ya zama makocin Allah da manzonsa, saboda idan ya makoci Qurayshawa a bisa wannan yarjejeniya ba zai samu idan karanta alqurani ba, to shi kuma yana so ya samu ya sakata ya wada ya karanta littafin Allah subhanahu wataala. To saboda haka kenan wannan yana nuna mana ashe karatun alqurani dabi'a ce ta bayin Allah na gware. Na sha fada mana cewa kada ka dauki karatun alqurani wani abu na rashin aikin yi. Ya kamata ya zamo karatun alqurani yana cin gashin kansa. Mafi yawan mu karatun alqurani akan bashi ranar lokaci ne, lokacin da kaga duk ba komai ka je neman kaza baka samu ba, kaga dai wato ainihin da zaman banza wai gara izan wuta kishiya, to za ka ga cewa wani haka yake ma karatun alqurani, kawai in yi zan ba abin da zai yi to sai gara ma ko karatun qurani mutum ya yi, ma'ana kenan da zaman banza. Wannan ba daidai bane ba a rayuwar musulmi. Mun sha faɗa cewa karatun alqurani daga cikin fa'idodin sa akwai wanke zuciyar dan adam. Kullum in karanta karatun alqurani za ka samu zuciyarka kas, za ka samu tunaninka mai haske, za ka same ka a cikin yadda da kaɗan da kuma godewa mai yawa idan Allah subhanahu wataala ya baka. Amma wallahi a hirdinka baka karatun alqurani duk abin da Allah zai baka sai ka ji duniyar na tama kaɗan, duk ta takure ma ta ko ina karasa wai me yasa ne ka ne, ga kuɗi tuntum a jihunka, amma wallahi babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa idan an hango ka kamar an koro zo mu a wajen farauta firifiri da kai, ka rasa wai me ya dame ka, waye da ke ka ne, waye din ne hake kai baka ba. Kuma wallahi rashin karanta littafin Allah ne da rashin ainihin ambaton Allah subhanahu wataala. Sannan ƙarin dorawa, na faɗa mana so da yawa cewa karatun alqurani yana daga cikin tambayoyin da za ka amsa a kabari, domin bayan an ce da kai man rabbuka wa ma nabiyyuka wa ma dinuka, bayan wannan za a tambaye ka wa ma amaluka, wannan ita ce gaba ta hudu, menene aikin ka, kuma ka sani cewa mala'ika yake maka wannan tambayar ba wani abokin wasan ka ba. Wa ma amaluka, zaka ce qara'atu kitaballahi wa amantu bihi wa saddaqtu, na karanta littafin Allah na yi imani da shi kuma na gaskata. Kai ka san ba wa mala'ika ƙarya, baka karanta qur'ani baka je ka ce mala'ika qara'atu kitaballahi, wallahi zaka ji a cikin ka. Saboda ka koyi karatun qur'ani ka dinga yin shi domin ka zauna duniyar ka lafiya lahiya lahira kama lafiya kalau, amma wallahi ka je kabari baka karatun qur'ani za ka gane kullu ka Allah kiyaye. Amin amin. To saboda haka sai yake cewa a abu na bakwai, inna min aktharis sahabati alladhina ta'arradu li mihnati al-adha wal fitna, yana daga mafi yawan sahabbai wanda ya zamo sun bujira wato jarabawa da kuma cutarwa, wal fitna da kuma fara cikin fitintinu, ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzo alaihi salatu wasalam Abubakar as-Siddiq, sai na Abubakar shine wanda yafi fadawa a cikin jarabawa da fitintinu in ka cire manzo alaihi salatu wasalam nazaran li subatihi al-khassati lahu,
lura da kebantacciyar abokantaka saga manzo alaihi salatu wassalam waltisaqihi bihi da kuma danfaruwar sa da shi fil mawatin allati kana ya'rudu fiha lil adha min qaumihi a wuraren da ya zamo manzo alaihi salatu wassalam yana bijira ga cutarwa ta daga mutanen sa fayambari as-siddiq saboda ga sayyidina bakar sai ya zamo yayi fito na fito mudafi'an anhu yana mai bada kariya ga manzo alaihi salatu wassalam wa fadiyan iyyahu bi nafsihi yana mai fansarsa da jikinsa wa ana shi da kansa ya zama ya fanshi manzo alaihi salatu wassalam fayusibuhu min adha alqaumi wa safihim sai ya zamo cutarwan mutane da wautarsu ta kare kansa sayyidina bakar mu ambata wannan ina jin kamar satin da ya wuce kun ga lokacin da aka bashi labari ainihin Qurayshawa sun zo sun ci masa kwala kun ga lokacin da ya zo ya daka musu tsawo sai suka kyale manzo alaihi salatu wassalam su koma a kansa to kun ga kaman anan ya fashe shi da kansa ba wai da dukiya ba ma'ana abin da zai faru akan manzo alaihi salatu wassalam to shi ya yadda ya kare ainihin a kansa yace hada ma anna siddiq yace wannan ko ya faru duk da cewa sayyidina abubakar yu'tabaru min kitab min kibari rijal quraish ana daukar sa a matsayin manya-manyan mazajen Qurayshawa al-ma'rufina bil aql wal ihsan wanda aka san su da hankali da kuma kyautatawa ma'ana duk da wannan mutunci nasa to amma tun da yace gaskiya zai dafa mawa dole ya hadu da irin wayannan abubuwa na bacin rai abu na takwas yace kana abubakar fi izzin min qaumi sayyidina abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yana cikin daraja ta mutanen sa qabla bi'isati muhammadin sallallahu alaihi wasallam tun kafin aiko manzo tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi fa huwa lam yadkhul fi dinillahi sayyidina abubakar bai shiga cikin addinin Allah ba talaban li jahin aw sultan domin neman wata alfarma ko neman wata sarauta ko matsayi akwai wanda yake kaskantacce ne in yi hango wani abu da idan an yi za a dauka to zai shiga cikin wannan yanzu akwai mutumin da zai shiga wata tawaga ko wata jama'a saboda ya ga ana samun daraja ana samun matsayi shi ma sai ya shiga domin kaskantacce ne shi ko da ya samu daukaka amma sayyidina abubakar tun kafin zuwan addinin musulunci Allah ya ce mutum mai daraja mai matsayi kamar yadda muka faɗa saboda kake nan bai shiga addinin musulunci domin neman daukaka ko wata alfarma ko wani matsayi ba wama dafa'ahu ila zalik babu abin da ya tunkuda shi zuwa shiga addinin musulunci illa hubbullahi wa rasuli face son Allah da manzansa sallallahu ta'ala alaihi wasallam mahama ya tarattabu ala zalik duk kuma abin da zai faru akan wannan min ibtila'atin na daga jarabawoyi da Allah zai yi masa wa lam yakun lahu tatallu'atun kuma shi bai da wani tsinkaye ma'ana bai da wani sa rai siwa mardatillahi ta'ala face yardan Allah ita kadai yake hangowa ita kadai yake sa zuciya ya samu ba wani matsayi ba fa ha huwa yuridu an yufarika al-ahla wal watan yanzu gashi nan yana so ya bar iyalansa ya bar garin sa na haihuwa wal ashira ya bar danginsa li ya'budu rabbahu kadai domin ya je bautata ma ubangijin sa li'annahu hina bainahu wa bain dhalika fi watanihi domin shi an sha makace an kange tsakanin sa da wannan a garin sa na haihuwa to sai ya ga cewa gare ya bar duk wannan sabo na mutanansa duk abin da ya mallaka ya je bautata ma Allah subhanahu wataala abu na tara malam yace ala du'ati ila Allah wajibi ne akan masu kira zuwa ga Allah an yakunu su kasance fi suhbatin mustamirratin lil qur'anil karim su zamo suna da abokantaka mai zarcewa ga alqur'ani mai daraja ya qara'unahu wa yatadabbarunahu su dinga karanta alqur'ani suna lura da shi wa yastakhrijuna kunuza ma'arifahu lin nas suna fito da taskokin ilimin mukansa da sannansa ga mutane wa an yubhiru lin nasi ma fil qur'an kuma su dinga bayyana wa mutane abin da yake cikin alqur'ani min alhidaya na daga ainihin shari'a kenan ashe wajibi ne duk wani mutumin da yake so ya zamo cewa mai kira zuwa ga Allah ne to lalle ya zamo yana ba alqur'ani muhimmanci Allah ya ji kan malam Jafar yake cewa yaushe za a ce malami ba tilawa ko ta izu biyu yace to ina maruntar in aka ce za a yi maruntar ba qur'ani to me za ka yi shi yasa wani malamin mu yake cewa yace idan kana da lafiyayyen wando to riga ba za ta yi maka dan ba yace amma duk fanka mai me rigar ka idan wannan ka yage to a cikin mutane za ka dinga wato kafa kafa ba za ka yi miƙi kafa ya zama ka wata ya yace to duk malamin da ka in ba qur'ani tsara kake
sai kai talibin aya take zuwa kada sai ya zaka sai ka hado larabci ka dauka ayat to kaga wannan ba zai taba yiwa ba shi sai daga magabata tun asalin neman ilimi ko ne da qur'ani ke farawa wallahi zai yi wahala ka samu ɗaya daga cikin malamai magabata a ce maka bai haddace qur'ani ba wani ma tun bai haddace shekara 10 ba ya haddace wani dan shekara 10 ya haddace to amma mu yanzu wa qalilun ma hum ko to Allah rufa asiri gaskiya ne ya kamata mu yi kamar muna yi ya kamata mu yi kamar muna yi kullun ni kullun abin da nake ta wato takeici ka je karatu kai tai sai ka ji ka kasa ka gudo sai ka sai to bari ka zo ka nemi duniya ita ma sai take samuwa shi hanyar neman karatu in ma bai samu ba to akwai lada da daraja a wajen Allah subhanahu wataala kuma iya jajircewa ka da kokarin ka iya taimakon da Allah subhanahu wataala zai maka akwai wanda zai ta neman karatu Allah ya san da gaske yake to Allah bai rubuto masa ba kuma sai ga ya ba ƴaƴansa da yawa da sun haddace Qur'ani dan Allah ya masa tuhuci akan kokarin sa to wani kuma za ka ga wallahi ko da wai in dai sana'a ce wannan ba kasa akwai wallahi wani sai ya sana'a kala biyar a shekara in yayi waccan ya ji ba ci ya tsallaka waccan wani ma sai ga ya hada wajen sana'o'i guda biyar shi kadai yana yi amma ba zai hada makaranta uku yana yi shi kadai ba wallahi ba za ka in ka ganshi da Qur'ani ta bashi saboda haka bari a koma ga Allah a je a marerece masa a tuba domin Allah ya dawo da abubuwa da ake bukata gaskiya bai kamata rayuwar musulmi ta zama anufin irin haka ba ya kamata alqur'ani ya zama abin da muke ba muhimmanci a rayuwar mu Allah ya sa mu dace amin yake cewa wa ma fihi min subul inqadh al insaniya kuma su dinga bayyana wa mutane abin da yake cikin alqur'ani na hanyoyin tsamar da ƴan adam al mu'azzaba mutane da ake masa ainihin azaba min ma'asiha wa hurubiha abin da za su tsame su daga bakkan cikin su da bata-batan rayukan su da kuma yaƙe-yaƙe bi uslubin yunasibul asr kuma su yi wannan da usulubi da tsari da ya dace da zamani ma'ana duk lokacin da ya zamo kiɗa ya canza to dole ma ya zamo ainihin rawa ta canza duk lokacin da ya zamo kuna so da awa ta kai ko ina to dole sai ma kun dace da zamani kuma yanzu da can da fitilar kwai ake wa'azi da fitilar ruwa ba haka ake wa'azi ba da to amma yanzu wannan abu ya riga ya wuce dole ne kuma sai kun zamanantu alhamdulillah ahlus sunna suna kokari gurgurdan iko irin wannan tsari na dacewa da zamani da can lokacin da ake kokarin yada sunna zaka gida-gida ake zuwa ana yin wa'azi yanzu ina ji an daina yanzu ina ji an daina gaita wa'azi saboda ana so isar da da'awar unguwa domin ainihin aji to Allah subhanahu wataala yanzu sai kawo ci gaba ba sai ka je ka kulla sifika unguwa ba gaya nan a gidan rediyo gaya nan a wurare da yawa kai a wayar kama ya ishe ka abubuwa ga sunan kenan ashe wajibi ne du'at ya zama sun sai filaye a gidajen rediyo ne ga irin su sunna TV irin su isar irin su kaza da can zaka ga cewa takurawa matasa ake wallahi wani yaro sai an caje ɗakin sa dukka sakasan su a jishin ba na izala a ciki kada ya zo ya dinga jin izala babansa bai sani ba haka ake irin wannan abubuwa na taba faɗa muku akwai yaron da ake zargin wai yana izala ko abin da wata ran sai ya zo yana sallah saboda haka sai uwar ta tsaya ta gan shi yana sallah ya yi shiru ta yi kalmar shahada ta ce alhaji ashe yaron nan ya tabbata yana izala ka duba yana sallah kamar ba shi da rai ma'ana kenan su ake ga yana sallah yana soce-soce yana wa'aba sallah yaro yana sallah kamar ba shi da rai ta tabbata shi izala yake to da za a ga ko unguwa yaro zai fita sai an sa masa ido kada ya je gun wasi to yanzu sai ya zamo kawai sai dai gan shi da earpiece dinsa baka ka dauka kade-kade yake ji ashe wa'azi yake ji ka dauka cewa waka yake ji ashe qur'ani yake ji to kaga wannan ba karamin ci gaba bane ba to dole ne a bi uslubi yadda zamani yazo da shi yace wa yukafi umma wasala ilaihin nas kuma ayi amfani da abin da zai ka fada da abin da mutane suka kai gare shi min taqaddumin na ci gaba fi wasa'ilid da'awa a cikin hanyoyi na kira ga Allah wadi'aya da kuma yada manufofi addu'a shine yada manufa ma'ana duk wasu hanyoyi na yada manufa da kuma kira zuwa ga Allah to ya zamo ainihin masu kira zuwa ga Allah sun wato koyi wannan sai ya ce walaqad adraka abubakarin radiyallahu an sayyidina abubakar Allah ya kara masa yadda ya fahimci kaifa takunu qira'atul qur'anil karim yanda karatun alqur'ani mai daraja ya kasance fil masjid a cikin masallaci ala mala'in min quraish a bisa jama'a quraishawa yanda ya kasance wasilatan mu'assiratan wata hanya ce mai tasiri
min wasa'il da'wati ila Allah, da ganyoyin kira zuwa ga Allah. Kuma sai na Abubakar shi da kansa ya gano a shekaratu na tsakanin magriba da isha yana da matukar muhimmanci. Shi yasa yake zuwa ta karatun Qur'ani a masallacin gidansa, kowa na ji, kaga ba malam speaker. Ma'ana kenan ashe masallaci na daga cikin marakiz cibiyoyi na yada da'awa. Alhamdulillah na tabbatar ba a fahimci wannan ba sai bayyana sunna kasan nan. Kafin zuwan sunna, idan ka zo masallaci ka ga yayya na gizo-gizo yayi kura, sai yan kuttunan watsa majina, sai muhutai su kadai za ka gani a cikin masallaci. Ana gama sai sauro, wallahi malam sai bakarori za ka gani ga sunan su kadai za ka gani. Wallahi za a yi shekara in ka ga ana karatu a masallaci sai dai jalalai. Jalalainin azumi mai jambaki yana rufe baki, mai fassara yana dauka, shi bana rufe baki mai jambaki ya kama, sai ya sauka biyu a wata, izu biyu. Me za a gane? Izu biyu. Dan Allah, me aka fayyace wa mutane tauhidin uluhiyya, rububiyya, al-asma'i was-sifat, al-amru wan-nahyi, yashi aka billahi-billah. Haka ake wannan, idan mutum ya sa alama, to sai ba zai zo ya budo wannan alaman ya gane inda aka tsaya. Haka ba ake wannan. Kuma zuwa ake tabarrukan, ba wanda yake zuwa wa'azi wai dan ya ji wani abu, wallahi kawai neman lada. Mutum ya zo yana ta gengedi, yana ta gengedi, shi dai ya zo. Saboda haka lada ce ta kawo shi dama, ba wai ya fahimci wani abu ba. Haka ake wannan shekaru da yawa. To sai daga baya aka gano cewa ashe Al-Qur'ani ya zo don kisar da sakon Allah, don koya mutane addini. Saboda haka ya zama ainihin ana ta wa'azi, mutane suna ganewa. Allah mun gode. Amin. Sai ce wala na'am. To sai yake cewa, sai ki cewa thaniyan, to kuma gaba ta biyu, infaquhu fi tahriril mu'adzabina fillah. Na'am. Wato wannan gabar za ta faɗa mana ciyar wa sayyidina Abubakar da yake yi domin ƴanta wa'anda ake masu azaba a cikin sha'anin Allah. Yace lamma ra'al mushrikun intisharar da'awati fil mujtama'il makki, yayin da mushrikan Qurayshawa suka ga yaduwar da'awa, ma'ana addinin Allah ya yadu fil mujtama'il makki a cikin zamantakewa ta Makka, wa iqbalan nasi alaiha, kuma suka ga yadda mutane suke ta fuskanta, ma'ana suna ta karbar addini, ragama tadyiqihimul khanaq, didda wato tsananin takura wasu alin nabi sallallahu alaihi wasallam ga manzo alaihi salatu wassalam. To yayin da suka ga wannan, tada'afat adahum li rasul sallallahu alaihi wasallam, sai cutar wasu ta nannunku ga manzo tsira da aminta Allah su tabbata a gare shi wa ashabihi da kuma sahabbansa, wa bi khassatin lil mustad'afuna minhum, malan yace musamman ma raunana cikin sahabbai din, fanakkalu bihim, suka dunga dandana masu kuda, fa wasabat kullu qabilatin ala man fiha min al muslimin, kowace kabila kawai ainifin sai ta dira akan wanda suke cikin tan daga musulmi, ma'ana kowace tai kan wanda suke musulmin cikin su, faja'alu yahbisunahum, suka ci gaba da kukkulle su, wayu'adhibunahum, suna azabtar da su, bid-darbi wal-ju'i wal-atash, da duka da yunwatarwa da kuma ainihin kishirwantarwa a hana su ruwan sha, wa bi ramda'i makka, kuma suka dunga azabtar da su da rairayin Makka, idhashtadda al-harru, idan zafi ya tsananta, malaman sira suna faɗa musamman irin zafi na Makka wancan, da za ka zo ka samu nama irin yadda ake yi masa yanyane na kilishi, ka dora akan yashin Makka daga lokacin rana ta yi zawali to zuwa fadawar rana, yadda ka san ka gasa shi saboda tsannin zafi. Ka duba yanzu yadda aka samu ci gaban zamani, aka sare duwatsu, aka kawo AC wane ne, amma sai ka samu zafi ya kai wajen wato ainihin ma'auni 55 ko da 6 ko da 7. Ka duba duk zafin da Madina take da shi, wallahi Makka ta fi ta zafi. Na san lokacin da muke jami'a idan ana zafi, kana ban daki kana wanka, shawa tana zubo ma karfe 7:30 na safe, amma kuma gumi yana ketowa a cikin ka. Karfe 7:30 na safe shawa tana zuba jinka, kuma gumi yana ketowa saboda zufa. Dan Allah ya zaka lissafa irin waccan rayuwar da kake. Zaka tafi sallar asar a cikin jami'a sai da lema, ba azhuru bal asar, saboda tsannin zafin rana. To a ce a dauki dan adam a kwantar da shi akan rairayi ko akan dutse irin wannan lokaci. To haka nan mushrikan Qurayshawa suke wa ainihin musulmi, manistadu afuhu minhum, wanda ya zamo wato sun raunanar da shi daga cikin su,
yaftinunahum an dinihim, sai su dinga fitinar su a cikin sha'anin addinin su. Faminhum man yuftanu, daga cikin su akwai wanda yake fitinuwa. Min shiddatil bala'i alladhi yusibuhum, saboda tsananin bala'in da yake wato ainihin shafar su. Ma'ana akwai wanda gishin kuma da tsananin azaba zai kai dole sallama ta kawai shi ya fita daga addinin musulunci. Wa minhum man yaslubu lahum, daga cikin su kuma akwai wanda yake yin tauri gare su, ya zama yayi tsan dauri. Wa yasimuhu Allahu minhum, sai zama Allah subhanahu wataala ya tsare shi daga gare su. Ma'ana akwai wanda za a dinga mai tsannin azaba ya kafe, ba zai ba su hadin kai ba. Qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an, Abdullah ibn Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya fada, yace wa huwa shahidu iyanin, kuma shi dan gani da ido ne, ma'ana shi ga nau ne ba jiyau ba. Yace awwalu man azhara islamahu sab'atun, farkon wanda suka bayyana musuluncin su mutum bakwai ne. Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, wa abubakarin da abubakar, wa ammar da ammar, wa ummuhu sumayya da mahaifiyarsa sumayya, wa suhaib da kuma suhaib, wa bilalun wal miqdad. Yace waɗannan su ne bakwai da suka fara bayyana musuluncin su. Fa amma rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace amma shi manzo tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, fa manahu Allahu bi ammihi abi talib, Allah sai ya bashi kariya ta hanyar baffansa Abu Talib. Wa amma Abu Bakarin, amma shi sai na Abu Bakar, famana'ahu Allahu bi qaumihi, Allah sai ya bashi kariya ta hanyar mutanansa. Ma'ana mutanansa Banu Taym, sai ya zama alifin sun bashi kariya saboda mutum ne mai daraja. Yace wa amma sa'iruhum, to amma sauran wa'ancan din, fa akhadhahumul mushrikun, sai mushrikai suka kama su. Fa albasuhum adra alhadid, suka dunga sanya masu sulkuna na bakin karfe. Wa saharuhum fi shams, suka dunga zagonye su a cikin rana. Ku duba, a zo a dauki riga ta bakin karfe a sawa mutum kuma a kwantar da shi cikin rana, ga zafin karfen nan ga zafin rana, mutum ya zamo kitsan jikinsa ma wato kaman digewa yake saboda tsannin azaba. Shi yasa a amfani da kalman saharuhum, su ma narkar da su. Fama minhum insanu, yace babu wani mutum daga cikin wa'ancan wanda suke raunana, illa wa qadawatahum ala ma aradu, face zai ba su hadin kai a bisa abinda suka nema, illa bilal, sai dai bilal shi kadai. Fa innahu hanat alaihi nafsuhu billah, shi ransa sai ta kasanta gare shi a cikin sha'anin Allah, ma'ana ya ga ransa ba komai bane akan addinin Allah. Wahana ala qaumihi, kuma ya zamo ainihin ya wulakantu a wajen mutanansa. Fa tawhu alwildan, kawai sai suka ba yara shi. Wa aqadhu yatufuna bihi shi'ab makka, aka ba yara suna ta zagayawa da shi a dukkan lunguna da sakuna na makka. Ka duba, saboda wulakanci yadda ka san dan kuyukuyu ko wata kyanwa, a ba yara a ce su dinga zagayawa da shi suna masa wulakanci. Wa huwa yaqulu ahadun ahad, shi kuma abinda yake faɗa, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, ma'ana ba zai hada Allah da wani a wajen bauta ba duk abinda za a yi. Yace fa kana bilalun maula abi bakarin, shi bilal barren bawan sayyidina abubakar ya kasance, liba'li bani jumah, ya kasance bawan wata kabila ne banu jumah, muwalladan min muwalladihim, haifaffe ne daga cikin haifaffen cikinsu. Idan kun an ce muwallad, shi ne wanda aka haifa a cikin laraba, kun ba balarabe ba ne, domin shi kun ga mutumin habasha ne. To a can a cikin banu jumah aka haife shi, ya tashi da ɗabi'a irin ta larabawa, duk da cewa ainihin baki ne. Wa huwa bilal ibn rabah, shi ne bilal ɗan rabah, wasmu ummihi hamama, sunan mahaifiyarsa hamama. Wa kana sadiqal islam tahiral qalbi, ya kasance magaskaci a musulunci mai tsarkin zuciya. Wa kana umaytu bin khalaf yukhrijuhu, umaytu dan khalaf ya kasance yana fita da bilal, idha hamiyatil zahira, idan garjin rana ya take. Fa yadrahuhu ala dhahrihi, sai ya kayar da shi akan bayansa, fi bat'ahati makka, a cikin kwarurrukan makka. Summa ya'muru bis-sakhara al-azima, sai ya dauko masa katafaren dutse. Fatudau ala sadrihi, sai ya dora akan kirjinsa, a kayar da mutum a kwari mai zafi na duwatsu, sana dauko dutse mai zafi a dora akan kirjinsa.
saboda haka sai a dora akan kirjinsa kuma ya kulu lahu sannan sai ya ce da shi la wallah ina rantsuwa da Allah la tazalu hakaza ba za ka gushe a wannan hali ba hatta ta muta sai ka mutu aw takfura bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko ka kafir sai wa muhammadu dan shi ba zai sallallahu alaihi wasallam ba sai ka kafir sai wa muhammadu ta'budu lata wal uzza sai ka bauta wa lata da uzza fa yaqulu wa huwa fi dhalik sai ya fada yana wannan halin sai ya ce ahadun ahadun Allah daya ne ba zan bauta kowa ba sai shi Allahu akbar hakuri baya baci yanzu maganar da muke bilal yana aljanna wancan kafirin yana wuta saboda haka azaba da aka bilal har ba ya manta da tun a duniya ya manta da ita tun a duniya tun kafin ya je lahira to gashi yanzu yana cikin aljanna tsundum shi kuma wancan annan yana wuta to kaga saboda haka kenan ashe dauriya akan gaskiya tana da matukar fa'ida yace thumma ishtara abubakarin bilalan sana sai na abakar sai bilal bi khamsi awaqin da uqiya biyar fa taqahu sai ya yanta shi fa qala lahu bilal sai sayyidina bilal yake ce da shi ya ababakar yace ya kai abubakar in kunta inma ataqtani litattakhidhani khadiman in ka kasance ka yanta ni domin karke ni a matsayin yaro mai yi ma hidima fattakhidhni khadiman to shikenan karke ni a matsayin mai hidima duk abin da kake so na walalu zan yi maka wa in kunta inma taqtani lillah in kuma ka kasance ka yanta ni ne saboda Allah fada'ani a'malu lillah to ka kyale ni in je in yi aikin Allah fa baka abubakarin sai abubakar sai yayi kuka sun bakala sannan sai yace bal a'tuka lillah yace ni saboda Allah subhanahu wataala na yanta ka wa kana umar bin khattab radiyallahu ta'ala anhu yaqul sayyidina umar Allah ya kara masa yadda ya kasance yana cewa Abu Bakar sayyiduna wa taqa sayyidana yani bilal yace Abu Bakar shugaban mu ne kuma ya yanta shugaban mu yana nufin alifin bilal ka duba tawadu'un sayyidina Umar a matsayin sa na balarabe bukurishe kuma sarkin mu'minai amma sai yace bilal a matsayin sa na baki mutumin habasha kuma shugaban sa ne saboda haka shugaban mu ne Abu Bakar kuma ya yanta shugaban mu domin bilal ya riga sayyidina Umar shiga addinin musulunci kaman yanda fim muka sani yace wasamar siddiq fi siyasati fakkir qabil muslimin al mu'azzabin sayyidina abubakar Allah ya kara masa da sai ya zarce a cikin wannan salo nasa da siyasar sa ta kanta wuyayen muslimi da ake musu azaba wa asbaha hadha al manhaj wannan tsari nasa sai ya kasance min dimn al khutat allati tabannat al qiyadat al islamiyya yana daga cikin tsari wanda wato jagorancin musulunci ya dauki gabarar sa limuqawamati ta'zib domin fito na fito da azabtarwa allazi nazala bil mustadafin wanda ya zamo ya sauka ga wanda suke ainihin raunana ma'ana wannan tsari na sayyidina abubakar sai ya zamo wato ainihin jagorancin musulunci ya dauki gabarar wannan ma'ana duk wani wanda ake azabtarwa muddin akwai iko to za a ji ainihin ya zamo an saye shi fada'ama da'awata bil mali war rijal wal afrad sayyidina abubakar sai ya karfi addinin musulunci da dukiya da mazaje da kuma ainihin daidaikun mutane faraha yashtari al abida wal ima sai ya je ya ci gaba da sayan bayi maza da mata wal mamlukina min mu'minin da wanda ya zama an mallake su daga cikin mu'minai maza wal mu'minat da kuma ainihin mu'minai mata mana sayyidina abubakar tunda yana so ya ga al'ummar musulmi ta yawaita ga wayansu suna son addinin amma kuma bayi ne an fi karfin su saboda haka sai ya ci gaba da sai su yana yanta su domin al'ummar musulunci ya zamo ta hadu musulunci ya samu karin karfi yace wa yadhkur urd bin zubair imam ahl magazi urd bin zubair wanda yake limami ne na bayanin wato a wajen sanin yaƙe yaƙe to yana ambata mana anna ababakarin radiyallahu anhu cewa sayyidina abubakar Allah ya kara masa yadda a ataka mimman kana yu'azzabu fillahi sab'atan ya yanta mutane bakwai daga cikin wanda ake azabtar da su a cikin sha'anin Allah Amir ibn Fuhaira wa Bilal wa Nudhairatu ummu Ubays wa Nahdiya wa ukhtuha wa jariyatu bani Amr ibn Muammad to duk wayannan da aka zana sayyidina Abubakar shine wanda ya saye su ainihin ya yanta su ku duba hadisi yana cewa duk mutumin da ya yanta ga magarin bawa ma kawai
to Allah zai yanta kowace gaba tasa daga wuta amma madin gabar wannan bawon da ya yanta ba wai ma wanda ake masa azaba a cikin sha'anin Allah ba haka kawai ka samu bawa ka ji tausayin sa ka san shi ka yanta shi to yadda ka yanta jikin sa daga bauta ki kuma Allah zai yanta ka daga wuta to balagana a ce ka yanta bawa ba dai ba biyu ba kuma wanda ake masa azaba saboda sun yi imani da Allah amin yace wa mimma yadhkuru urtu bin zubair bi hadha sadad yana daga cikin abin da Urwa dan Zubair yake ambata a wannan fayyar anna Ababakar radiyallahu anhu sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda marra bin nahdiya ya wuce kusa da wannan baiwa nahdiya wa maulatuha tu'adhibuha alhali uwar gijiyarta tana azabtar da ita taqulu tana ce da ita wallahi la utiquki ina rantsuwa da Allah ba zan yanta ki ba hatta tuti aki subatuki har sai yan addininki sun yanta ki abokan addininki ba'ana ni dai ba zan yanta ki ba sai dai abokan addininki su yanta ki ba'ana kenan wanda suke addinin musulunci fa kana Abubakar sai na Abubakar sai yace be kam to nawa zaki sayar min ita qalat sai ta ce bi kaza wa kaza zan sayar maka da ita kaza da kaza fa qala sai ce qad akhadtuha wa ataktuha to na saye ta kuma na yanta ta thumma qala lin nahdiya sanan sai ce mai ita nahdiya ruddi alaiha tahinaha a lokacin da take mata wannan azaba tana kan dutsen nikanta tana mata nika kuma tana mata wannan kurarin wallahi ba zan yanta ki ba sai dai masu addini irin naki su yanta ki kuma tana mata nika sai na Abubakar sai ya saye ta a wannan hali to sai ta da ruddi alaiha tahinaha to yanzu mai da mata dutsen nikanta dama can ai matsayin baiwa ce ke to yanzu kin samu yanci mai da mata dutsen nikanta qalat sai ta ce da'ani ku cire wannan ya'un din ba da ini ba da'ani ku cire wannan ya'un din ku goge ta sai da sai da'ani aqhanu halaha wato kyale ni in kammala mata nikanta ku duba wata zuciya mai sanyi shi yasa musulmi ba wanda ya kai dattakunsa da ainihin ya kanarsa kyale ni in kammala mata wannan nikana ta inda wata ce to ina tabbatar maka sai mata kunduma mata a shar ta ce in ke isa kuma ke abinda zaki yanzu ni ba bai wake ba ce to amma sai ta ce bari na kammala mata nikanta ma'ana a nuna mata hali na kwarai idan ita nuna hali na rashin sanin ya kamata yace walamma ra'a Abu Quhafa ta walidu Abi Bakar yayin da Abu Quhafa mahaifin sayyidina Abu Bakar yaga anna Abu Bakar ya'tiqul abid al-mustada'fin yaga Abu Bakar yana yanta bayi raunana alladhina la quwwata ma'ahum wanda babu wani karfi tare da su ta yastafidu minha Abu Bakar fi difa'i anhu wanda Abu Bakar zai mora a wajen wato ainihin bashi kariya yaga duk bayi ne yake sai yana yantawa aw mu'azarati ko kuma taimaka masa fi da'awatihi a cikin wannan da'awata sa amma maqasawati quraishin wajabrutiha gaba ga ainihin kaushin halin quraishawa da kuma tsagerancin su qala lahu sai Abu Quhafa ya ce masa sayyidina Abu Bakar law annaka atakta rijalan jaldan ina ma dai zaka yanta mazaje ingarmu ma'ana karfafa yamna'unaka wanda za su baka kariya fa bayyana lahu Abu Bakar Abubakar sai masa bayanin annahu yuridu bidhalika wajha Allah shi abin da yake nema da wannan yardan Allah lal man'ata ba wai kariya ba fa nazalat sai wannan ayoyi suka sauka fa amma man ata wa taqa Allah yace duk mutumin da ya ba da dukiyarsa kuma ya ji tsoron Allah wasaddaka bil husna ya gaskata duk kyawun abubuwa da aka bashi labari qur'ani ne ko hadisi fasanu yassiruhu lil yusra za mu dinga saukaka masa al'amura har sai ya kai ga sauki ila qawlihi hayya zuwa fadin inda Allah yace wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza babu wani da yake da baiwa akan Abu Bakar da yake kokarin saka masa illa btiga a wajhi rabbihi al'ala fashe yana neman yardan ubangijinsa ne mafi daukaka wala saufa yarda kuma da sannu Allah subhanahu wata'ala zai lamunce da shi ya yarda da shi ma'ana Allah da kansa ya ba da shaidan abin da yake dan Allah yake yi ba wai neman wani matsayi ko abin da ya kama da haka ba
to ga lokaci ya tawo ko ba ya karsa wannan mu karsa mai recording ya to shike to sai ce wa min durus hadal maqta yana daga cikin darussan wannan gaba da muka karanta annal jazaa'a min jinsil amal shi sakamako ya kasance jinsin irin aikin da mutum yayi fa abubakar as-siddiq radiyallahu anhu ku gyara wannan anhu ba anha ba sai na abubakar Allah ya kara masa yadda lamma anfaqa hurra malihi yayin da ya ciyar da wato ƴantacciyar dukiyar sa fi sabili itqirqabil musarrafin a cikin sha'ani ƴanta wayayen raunana min almu'minin wal mu'minat mu'minai maza da mata wa inqabihim ya ciyar da dukiyar sa domin tsamar da su min azabid dunya daga azaba ta duniya wa nakal mushrikin da kuma kuda da mushrikai suke dandana musu juziya bi itqiraqabatihi min nari yawmil qiyama sai aka yi masa sakamako na yanta wayayen sa daga wutar ran tashin alqiyama shahida lahu bi zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo alaihi salatu wasallam shi da ya masa shaida da wannan lamma qala lahu yayin da yace da shi anta atiqun minan nar wannan ku gyara rabun ne ba sirin ba nas bane nar yace anta atiqun minan nar kuma hadisi ne ingantacce wata riwaya anta atiqullahi minan nar kai intaccen Allah ne daga wuta to ina masu limamai 12 da bakalan kaya ga magana daga bakin da baya ƙarya sai na Abubakar dan aljanna ne wa min yawma idin asbaha lafzu wannan lafzu ne ba lafza ba kuma da shi ta zama dhamma ba fata ba wa min yawma idin to tun daga wannan lokaci asbaha lafzul atiq lafzin atiq ya kasance laqaban alaihi laqabi ne ga sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu abu na biyu kuma na ƙarshe a wannan fakara anna da'watul islamiyya yace kira zuwa ga addinin musulunci lam taqum min awwal amriha tun farkon al'amarin ta bata tsayu ba illa ala juhudil mukhlisin min aghniya face akan kokari da kwazo da hobbasa na daga mukhlisai daga masu kudi ma'ana masu kyakkyawan niyya daga cikin mawadata tun farko addinin musulunci ya ginu a bisa himma na masu ikhlasin mawadata فالمال حاجة أساسية وضرورية دعوية يتي إتدوكيا وتبكاتا تتن أسلي تتوشي كما للورة تدعوة معنى أكثر للورة أبن الدولة دولة سيانسا ميشي في كل عمل إسلامي أتكيون كوان أيكي الدين المسلمين كدوبة حتى جهاد لوكة المنزوع عليه الصلاة والسلام يكتي جاهدو سيانسي بأموالكم سناتي وأنفسكم ashe kenan dukiya tun tashin farko to abu ne da addinin musulunci yake bukatar ayyukanta masa da ita yake cewa la siyama fi hadha al-asr mala yace musamman ma a wannan lokaci allazi asbahatil amwalu yayin da ya zama dukiyoyi sun wayi gari fihi a cikin wannan lokaci ta amalu dauran kabiran dukiyoyi suna aikata wato suna taka babbar rawa fi irsa'il mabadi a wajen kafe manufofi wa nashriha da kuma yada manufofi bainal jamaahir tsakanin al'umma yace fal yata'allam aghniya kuna hadha ad-dars lalle mawadatan mu su koyi wannan darasi su karkade kunnuwa su ji wal yaktafu athar as-siddiq su taka gurabin sayyidina abubakar fi badli amwalihim a wajen bada dukiyarsu lid'awatil haqqa a wajen da'awa ta gaskiya wa musa'adati ikhwanihimul muslimin da kuma taimakon yan uwansu musulmi kenan yadda Allah ya hore wasu ya ba su abinda za su fada to wasu kuma Allah ya hore musu abinda za su zo a yada da dukiyarsu yanzu abinda zai burge ku gane daurin dukiya duk azuzzukan nan da ake yi in babu kafar da za a yada wa duniya iya inda aka yi a masallaci jigane sun kare amma yanzu abin sha'awa irin manara irin sunna TV irin wusal duk duniyar nan zaka kama ka ji abin da aka sa ku mutun ya karuwa shikenan
dukiya ba karamar rawa take takawa a wajen taimakon addinin musulunci ba. Muna fara Allah, muna fata Allah shi azurta mu taimakon addinin sar dukkan abin da ya nemi tamu da shi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai ko mu amsa su ba su kan su masu su sun san amsa wannan tambayoyin dan dai kawai sun rubuto ne. Wannan mai tambaya ba muke ta malam me matsayin wanda baya girmama kanin mahaifinsa saboda ya bata masa rai shi yasa ya daina girmama shi. Wannan haramtaccen aiki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa alam ta'lam anna amar rajul sunu abihi, kai baka san cewa babban mutum wato tamkar babansa bane, ma'ana makamancin babansa ne, wan uba ko kanin uba uba ne. Wajibi ne mutum inda yake mutunta mahaifinsa ya mutunta kanin mahaifinsa ko uwan mahaifinsa. Gaskiya tarbiyya ce ta lalace, ya zama wahawai har mutum zai yi wa wan mahaifi ko kanin tsagiranci. Rayuwa tamu ta baya makocin mahaifi zai kama kai zane ka ba dangin iya ba da baba in kai abin da ba daidai ba, mahaifinka kuma ya yi godiya cewa ashe ba za a bari ayansa su lalace ba. Amma yanzu wallahi sai ka ga yaro ya tsaya yana hararin kanin mahaifinsa in ka isa ka taba ni. To Allah kiyaye. A mutumin da ya kama wannan ya kama hanyar halaka, Allah kiyaye. Amma ai yanzu muka ce aljazaa min jinsil amal, duk wanda zai wa mahaifin babansa irin wannan shi ma ya kwana da tashin zai haifa, kuma shi ma zai ga yadda za a yi masa. Sai ka girma kai masa na a girma ka. Wanda ke tama da mutum ne yake ibada kuma sai ya zo yake faɗa wa mutane hakan daidai ne ko kuwa? To gaskiya malamai sun ce ibadar da za ta zaburar da mutane musamman ta dukiya ita ce ya halatta mutum ya faɗa. Misali mutum ne ya ga mutane sun yi rauni a wajen taimakon addini, to ya halatta ya faɗa musu wani aiki da ya yi domin ya zaburar da su. Wannan inamal amal bin niyyati, ya zamo a cikin zuciyarsa ba wai don su yaba shi ba, don su ma su koyi da shi, to irin wannan ya halatta. Amma dai mutum ya zo ya yi kiyamul layli ya karatu Qur'ani zo na yadawa ba daidai bane ba. Abin da ƙarshe masu neman addu'a ne, akwai marasa lafiya da suke bukatar yan wasu taimaka musu da addu'a, Allah ya ba su lafiya. To muna fatan Allah ya ba su lafiya ya yi musu abin da yake damun su. Sannan akwai wanda yake neman jari da zai kasuwanci, muna fatan Allah ya hore masa. Akwai yan makaranta, yan jami'a musamman da suke neman addu'a wanda Allah za su fuskanci jarabawa, muna fatan Allah ya ba da nasara ya sa a dace kuma ban da satar amsa. Allah ya ba da nasara ya sa a dace kuma ban da satar amsa.